addu'a da ake yi yayin sallah ta istikhara shine babi na 26. A sallah ta istikhara sallah ce mai matukar muhimmanci, amma har ga Allah ba ma bata muhimmancin da ya dace a bata don muhimmancin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bata ya kai matakin da sahabbai suka ce yana karantar da mu ita kamar yadda yake koya mana surorin ƙur'ani. Ai kai ka san tashbihin nan ya kai iyaka, wata addu'a a ce ana karantar da ita kamar yadda ake karantar da surorin ƙur'ani, suratul fatiha, suratul baqara, suratul ali imran, suratul nisa, suratul ma'ida, suratul an'am, a arab har zuwa suratul ikhlas, suratul falak, suratul nas. Irin waɗannan surori a ce wadda yadda ake karantar da su haka yake koya mana addu'a, ra'ayar muhimmancinta ya kai iyaka. So daka addu'a ta istikhara ana yin ta a dukkan wani al'amarin da ya shafi al'amarin duniya, amma banda al'amarin lahira. Mu kiyaye al'amarin lahira, sallata al'amarin lahira ne. Ba zan ce bari na yi salatul istikhara Allah ya mun zaɓi ko na yi sallan magariba ko kada na yi ba. Ba za ka ce bari salatul istikhara in roƙi Allah ya bani aljanna ko kada ya bani ba. Wannan kai tsaye ake roƙon su, babu istikhara. Abin da ya shafi yin sadaka ka yi taimako kamar ciyarwa fi sabilillahi don Allah ya yadda da kai, ba buƙatar sai ka ce bari na salatul istikhara gabanin na ciyar. A'a, al'amarin lahira ba a istikhara a magana mafi inganci, amma al'amarin duniya ana yi. Kana son ka sayi mashin ka saya ko kada ka saya, za ka yi salatul istikhara. Keke kake so ka saya ko kada ka saya, za ka yi salatul istikhara. Sayan mota za ka iya yi, yin aure za ka yi istikhara. Ka nemi auren wance ko kada ka nemi aurenta, kamar yadda sayyidina Uthman radiyallahu anhu yayi istikhara lokacin da aka bijiro masa da auren na Hafsa, da babanta ya zo gabansa Umar bin al-Khattab radiyallahu an ya ce in shi ita zawwici ta Hafsa, idan kana so zan aure maka da yata Hafsa. Fa makatha layal wa raja'a wa qala badali Allah atazawwaj. Sai je ya kwanaki da ya da sai ya ce nayi istikhara ya bayyana gare ni kada na yi aure. A aure ana istikhara, a kasuwanci ana iya yin istikhara, a zama a anguwa ka rika tunanin zaka zauna a katamfe zaka zauna ko a jahi zaka yi istikhara, zaka zauna a wusa 2 ne ko wusa zone kaza zaka yi istikhara, zaka zauna a garki ne ko zaka zauna a sokoro zaka yi istikhara. Amma za a istikhara tsakanin wusa da yanya yanya ku yi hakuri, tsakanin mai tama da yanya ana iya yi, duk zaka iya yi. Matukar wurin zama ne, ai ba kai kake gane ina yake da alkhairi ba, Allah ne ya sani. Wani wurin sai kaman bai da daraja, amma auren Allah zaman ka a wurin yafi alkhairi a wurin da kake akan fiye da inda kake ga yake da daraja. Ana iya yin istikhara. A makaranta kana neman admission tsakanin kaza da kaza guda biyu ka samu, kana iya istikhara. Wanne zaka je ka? A aiki kana iya istikhara, can an baka zaka iya. A kasuwanci kana iya yi, kasuwa kaza zaka yi ko kaza, kana iya istikhara. Duk waɗannan al'amura misalai ne kada ana salatul istikhara a cikinsu. Ita kuma istikhara sallah ce, don iyayenmu mata da suke da tsananin son addini a da amma ba su da karatu, sun daɗe suna zuwa wajen bokaye da 'yan tsubbu da 'yan duba. Shekara 40 50 60 da suka wuce sai ta ce zan je mun istihara, kuma shi fa duba zai yi ba sallah yake ba, amma sai aka yaudare saboda son addininsu ba za a cewa abun duba ko tsafi ba, sai a ce istihara ake yi. So su kuma sai suka yadda da haka. So kaga manufarsu mai kyau ne, amma an ci ribar son addininsu da kuma karancin karatunsu. Don da a ƙasar nan abu ne mai sauƙi kaga mutum zai yi kasuwa ko zai abu babban mutum shekara 40 da suka wuce ko sama da haka sai ce zai ji amar istihara. Kuma idan ya je ba wani abu ake ba, duba ake yi, a je a hada kai da aljanu. To sallan istikhara ba ta bukatan wani ya maka, baiwar Allah ki ajiye kudinki ba sai kin ba wa kowa ko kwabo ba, kawai ki haddace wannan addu'a da zamu yi, kai ma ka haddace, ba ma wanda ya san kayi ta in ka ga dama. Kana zaune a falon ka sai ka yi, ko a cikin ɗakin ka ko a masallaci sai ka iya yin ta, ba ma wanda ya san ita kake yi. So ba ka bukatan kashe ko kwabo bare a yaudare ka. Sai a ce wa mace za a mata istihara, sai a ce za ta kawo sadaka, za ta ba da kuɗi kaza, za ta ba da rago, amma wai sai a ce mai murɗaɗɗen ƙaho.
ai duk inda ka ji kaho ya murɗe to kai ka san akwai girma akwai kuɗi. Ko a ce ta kawo goro guda 777 ko 1111 ko 999, haka wani irin irge na bala'i a yi ta baka haka wannan odd numbers ɗaya bayan 333 111 777 555 999 1111 3333 5500 haka za a yi ta yi. Wato irgen ma sai haɗa ka da aiki, so ba ku da bukatar wannan, kawai mu haddace wannan addu'a mu rike ta duk al'amarin da ya taso mu istikhara. Idan muka yi Allah ya mana zabi duk abun da ya biyo baya wallahi babu da na sani. In kai istikhara ba ka regretting akan hukuncin da Allah ya maka, don ko me ya faru to hakan shine alheri gare ka. Amma duk abun da baka yi istikhara ba ka zaba wa kanka, wataran sai ka yi nadama. Amma in ka bi ka'idodin shari'a ka ba wa Allah zabi, insha Allahu ta'ala ba za ka yi istikhara ba. Don haka wannan hadisi na Jabir bin Abdullah ne yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Jabir bin Abdullah Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da mu istikhara cikin dukkan al'amura. Jabir bin Abdullah as-Salami, hadisin iya cikin Bukhari juz'i na 7 namba na 162, yace yu'allimuna al-istikhara ta iya karantar da mu istikhara zabi fil umuri kulliha cikin dukkan al'amura, ai bi ma'ana fi umuri duniya, cikin al'amuran duniya. Kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Qur'ani, haka yake karantar da mu wannan istikhara din. Yadda muke zama mu koyi Qur'ani haka muke zama mu rika koyon istikhara. Wallahi wannan abu muhimmi ne. Duk abin da aka yi tashbihinsa aka kwatanta shi da koyon Qur'ani, ai ka san koyonsa muhimmin al'amari ne. Kamar fa yadda ake koyon Qur'ani haka ake koyonsa. Ƙur'ani da harafi ɗaya lada 10 kake samu. Ƙur'ani da in ka rike ka tsira, in ka bashi ka halaka. Amma duk da haka maganar da duk duniya ba abin da ya kai ta gaban Ƙur'ani. Wa ma'adalika yana koya mana sallan istikhara da addu'ar istikhara kamar yadda yake karantar da mu Ƙur'ani. Yaqulu yana cewa idza hamma ahadukum bil amr, idan ɗaya daga cikin ku ya daura niyyar yin wani al'amari, falyarka raka'ataini min ghairi al-fariḍah, ana so yayi sallah nafila raka'a guda 2 amma ba sallan farilla ba. Wannan yake toge mana ba a yin istikhara immediately bayan sallan farilla, sai dai in bayan farillan an yi nafila to za a iya yi. Amma yin addu'ar istikhara daga an idar da farilla ba a yi sai an yi nafila. Kuma karkashin sallan da yace min gairil farida, irin Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa rahimahumullah sun yi tarayya akan dukkan sallar nafila ana iya istikhara bayanta. Kana iya tashi ka ce bari na yi nafila raka'a 2 a dare a daki na yi istikhara yayi. Kana iya cewa bari na yi ta bayan na yi raka'a guda 2 na nafila gabanin azhar. Kana yi sai kai addu'ar. Ya halatta kai bayan raka'a 2 na bayan azhar ko gabanin la'asar ko gabanin magariba ko gabanin isha ko bayan isha, dukkan salloli rawatib na filfili da ake nan ana istikhara bayan nan. Ana iya yi bayan tahiyyatul masjid, da ka shigo kai gaisuwan masallaci za ka iya yin a cikin wannan. So duk waɗannan ana iya yi ba sai ka yi na filfili guda 2 na istikharan ba, kana iya yi a cikin ko a bayan wata sallah ta nafila da ka gabatar. Mafhum? Tayyib. Thumma liyaqul, sai mutum ya ce, da aka ce thumma liyaqul sai ya ce, a ƙa'ida ana yin addu'ar istikhara ne gabanin a fita a sallan ko bayan an fita. Na'am. Thumma liyaqul shi ya ce ana yi baya, kaifa التراخي اختلافكم اختلاف من قبلكم. yadda kuka saba kuka kara juna ilimi haka magabata suka yi. Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa sun karkata da cewa
ana yin ta ne gabannin a fita a sallah su. Bayan kayi tahiya kayi salati, kamar yadda muka sani fiyayen alta yana tsawaita karatu a tahiya. Mun ga irin addu'o'i da yake guda 8 ko guda 11 gabanin fita a sallan farilla. Sai suka ce to ana iya yi gabanin kai sallama, daga kayi tahiya ka gama addu'o'i to sai ka karanta salatul istikhara. Bayan ka kammala sai kai sallaman fita a sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, min babil misal. Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi fahimtarsa ana iya yi gabanin a fita, ana iya yi bayan an fita. Idan muka duba cikin fatawal kubura a juzu'i na 2 namba na 265 yana cewa ana iya yi gabanin fita, ana iya yi kuma bayan fita. Dalilin da ya rike na bayan fita din shine dalilin da aka kawo thumma, yace thumma iya nufin akwai dan ta'khiri. Cewa kuma ana iya yi gabanin a fita shine cewa daman ai tahiyya da aka yi gabanin a fita, musamman ta karshe inda ake da sama da tahiyya guda ɗaya, ai waje ne muhallin addu'a ne, istikhara kuma addu'a ne a cikinta. So ala ayi halin in ka yi ta bayan ka gama tahiyya gabanin ka fita a sallah ta yi, idan ka yi ta bayan ka yi sallama a sallah ka karanta ta yi, insha Allah ta'ala duka biyu sun yi. Amma sai dai wanda ke cikin sallah gabanin ya yi sallama, a nan kuma ya fi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shari'a fiye da wanda ya fita, saboda al-musalli yunaji rabba, ai mai sallah iya cikin ganawa ne na hakika da Allah. So da haka wannan yake na cewa yin ta gabanin a fita iya da kuma added advantage, akwai ƙarin fa'ida kasancewar ganawan sallar da kake kai tsaye kake ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka ala ayi halin kowanne aka yi yayi, kuma ana iya yin ta sau ɗaya, 2, 3 a yi ta maimaita ba sai ɗaya ba. Kana iya wani sau ɗaya ka sami biyan bukata, wani kana iya yi sau 2, wani ka ƙara har sau 3 ko adadin da yake kama da haka, wallahu ta'ala alam.